cikin gari nan gashi na fita daga gate masaukin mu kwatsam sai ga nan a gidan shehi kuma a gaban shehi ya yi min addu'a sosai. Na ji daɗin wannan ziyara domin sun karɓe ni hannu biyu. Bayan na fito ina tafiya sai na ci karo da wannan masallaci. To sai na ce gaskiya ya kamata mu tsaya mu shiga wannan masallaci tunda ainihi ɗaukar kasidar bege ce ta kawo mu jihar Bauchi, dama za mu je yankari da sauran wurare. Ba su je gama aikin ba amma a haka nan muka matsa musu sai da suka bamu dama muka zuwa shikari muka zo muka yi shutan ɗan kasidar mu ta bege. Ina ta hawa sama ne, dama duk inda muke tafe da kayan aikin mu muke tafe muna ta ɗauke abubuwa a nan. Na ce dai bari in hau bene, ina ta hango wannan karfen kamar zai buge min kai. Gashi nan na ci gaba da haurowa, kwatsam da na zo wajen karfen sai na ga ashe ma fa ni yar guntuwa ce ma na manta. Sai na zo na taɓa kofar na zaci a buɗe yake, a rufe yake. Ai kwa dai na cinku sai na kalla, duk yanda kuka so hana ni sai na kalla. Masha Allah tabarakallah, gashi na lalleka ciki ya burge ni kwarai da gaske. Gashi nan ina ɗan ƙara tunani na ce to tabbas dole ma a nan wajen za mu fi samun abin da muke so. Gashi nan na zo na leƙa ɗaya winda. Daga nan sai na fara tunanin ya kamata mu samu ko da mutum ɗaya ne mu masa interview. Kamar yadda kuka buƙaci in muku bayani akan wannan shi masallaci da aka gaskiya ci gaban ya wuce a misalce ta. Na farko kenan. Na biyu tana ɗaya daga cikin da yake ko da sun karar da namu na Bauchi ba ta kai ta ba. Na uku kuma jin daɗin ka da jama'a da su tana cikin gari ne. Na kawo shi wanda ya yi masallacin nan har yanzu ban san sunan shi ba, ban kuma san waye shi ba. Wallahu alam. Ta yi ta dai a sadakatu jariya. Irin wayannan abubuwa na ci gaba shi ya kamata a ce manyan na ƙasa sun saka mana shi a gaba. Yawa makarantu, masallatai da kuma sauransu. To Ubangiji Allah ya kawo mana irin su. Gaskiya wannan bawan Allah Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya masa ladansa ko da bayan ransa. Ina zaune a Maitsera a cikin garin Bauchi. Muna magana ne akan masallaci da Allah ya kawo mana wani bawan Allah da bamu san shi ba. Ya zo ya gina mana wannan masallaci wanda masallacin nan dai amfane mu har jikokin mu har jikokin mu. Kamar yanzu wanda ya gina wannan bamu san shi ba, amma ya zo ya gina wannan masallaci kusan duk arewacin ƙasar nan ba masallaci kamar wannan. Kaga ya bar da rashin jariya ne wanda tun da aka fara gina muke mai addu'o'i har zuwa yanzu har ya koma ga Allah, za mu ga mai addu'o'i da shi da zuriyar shi gaba ɗaya. Wannan shahararren masallacin da kuke gani ba a ko ina bane face a cikin ƙasar mu ta Najeriya, a Najeriya ma a cikin jihar Bauchi. Abin da zai baku mamaki ga wannan shahararren masallacin ya burge ku shine shi fa ainihin aka ce wanda ya gina wannan masallacin baya ma buƙatar a san sunan shi. Tabbas wannan abin da ban mamaki. To, ni dai a sani na ko da gwamnati ce ta irin wannan shahararren aikin ta narka dukiya mai tarin yawa irin wannan, za ta so a ce an sani an kuma yada a cikin duniya. Sai dai shi wannan bawan Allah ya ce baya buƙatar a sani, shine abu mafi burge a cikin wannan masallaci. To kuma dai wane ne Allah ya san aikin da kai? Muna maka fatan alkhairi, Allah ubangiji ya ƙara arzikinka albarka, ya sa wannan masallacin da ka gina ya zame maka sanadiyar shiganka gidan aljanna firdausi kai makwataka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas mutanen jihar Bauchi suna alfahari da kai. Allah ya saka maka da alkhairi.